To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu a fadin duniya. Alhamdulillah kamar yadda kuka saba kuke fiye da mu. A yau ma muna tare da ku da ni da abokanan aiki na. A yau ga ni ga injiniya Jamil Inuwa Manumfashi da kuma abokin aiki na shi ma Jama'a shi wanda muke tare da shi yana kusa da kyamarorin mu. Yau ga mu ga Alhassan Ogan Boye wanda Alhassan Ogan Boye da yawa ana ta harshashen shigowarsa jihar Sokoto. Yau gashi Allah ya shigo shi jihar Sokoto. Alhassan Ogan Boye ga ka a jikin jihar Sokoto, da farko me zaka fara goya wa mutanen jihar Sokoto tukunna? To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iya gidan kudu da arewa da gurin hada masoya kallon wasan mu na duniya gaba daya, ina kowa fata alkhairi wa kyalin kowa kuma mutanen Sokoto ina muku fatan alkhairi kuma ba dai ban kyale kowa kuma duk ina gaishe da kowa tunda Allah ya mun da Sokoto da ni yau a jihar Sokoto. Gaskiya ne. Injiniya Jamil Inuwa Manumfashi ga Alhassan Ogan Boye. Alhassan Ogan Boye muna maka barka da zuwa. Ga mutanen Sokoto. Dama mutanen Sokoto sun dade suna mararanka ko kuma muradin ka zo gadan zuwa da kai wancan lokacin baka da baka tafi. Suna ta cewa wai ina Ogan Boye to yau Ogan Boye ya bayyana. Wanne albishir zaka tabbatar mutanen Sokoto masoya? To albishir ɗin da zan masu ni dai ba abun kamar da suka sani sun san dama ana shege halli an zo ko ba ka ba ana shege sa ana sama wannan karar za a shege alfarma annabi na biyo fansa ta zuwa garin da fansar take na biyo fansa ta zuwa gari na ni ma gari na ne. Okay, gari na Sokoto ma? Sokoto gari na ko ya ɗan uwa ina da su a nan Sokoto? To sai kai ɗan gida ne ma kenan. Gidan gida ne kuma ba gaskiya ne. To alhamdulillah kafin mu shiga cikin tattaunawar mu gabaki daya wannan lokaci Alhassan akwai bayan Allah wanda suka saba suke turo da Alhassan sakonni na kudade wanda suka ce a bawa Alhassan Ogan Boye. Kamar yadda muka saba a yanzu zan karanto wayannan bayan Allah wanda suka ce a bawa Alhassan sakonni, wanda akwai wanda sakon su ya kai wata 3 yanzu cif anan, akwai kuma wanda su ma daga baya yanzu wanda suka bayar, saboda haka yanzu zamu karanto su wanda Alhassan zaka ji wayannan bayan Allah kai musu godiya da wannan hidima da suka yi maka. Wato na farko akwai sako daga Alhaji Abdulaziz Saudiya Angon Sahura dan gurmada ne, amma ya ce yana yin Alhassan Ogan Boye wanda ya ce a bawa Alhassan naira 4,000. Sannan akwai Abubakar Sadiq shagon Alhassan ne, shi kuma yaron shagon ka ne, shi kuma ya ce shi ma dan damba ne, amma ya ce a bawa Alhassan naira 1,300. Sannan akwai Mutaru Kukar Gandu Zamfara wanda shi ma ya ce a bawa Alhassan Ogan Boye naira 4,000. Sannan akwai Suleiman Abban Kausar wanda shi ma ya ce a bawa Alhassan Ogan Boye naira 4,000. Sannan akwai Shafi'i Usman Maru Zamfara wanda ya ce a bawa Alhassan naira 3,000. Sannan akwai Alhaji Umar Zamfara Anka wanda ya ce a bawa Alhassan Ogan Boye naira 1,000. Sannan akwai Alhaji Sufi Kajiji ya ce a bawa Alhassan naira 1,000. Sannan akwai Alhaji Kabiru Togo wanda ya ce a bawa Alhassan naira 3,500. Kai Alhassan wayannan masoya da wanda sakonninsa akalla ya kai kusan wata 3 suka ce a baka wayannan sakonni, Alhassan me zai ce musu? So ba abin da sai dai ce na gode Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara buɗi wanda iyayen su garzu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu wanda kuma na suke raye Allah ya sa a rabu lafiya. Na gode Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu kun ji wannan sako naku wanda ya dira a hannun Alhassan Ogan Boye, wanda Alhassan Ogan Boye gashi Allah ya masa durowa wato jihar Sokoto, saboda haka kuma ya ce da wannan godiya da wannan sakonni da kuka bawa Alhassan Ogan Boye na wayannan kuɗi, ya ce ya gode. Alhassan yana godiya da wannan sako da kuka bashi. To Alhassan kafin ce komai, kafin mu shiga tattaunawar mu akan, muna gaya wa mutanen faɗin duniya akwai shahararren ajin mu 'yan jarida wanda za a yi mana ranar Asabar idan Allah ya kai mu 18 ga watan 1 shekara ta 2025 a jihar Sokoto. Da ni filin sukuwa ba, da ni da injiniya Jamilu Manumfashi da Jama'a Damba da ni da kuma masu kallon mu
za a yi mana wannan ajo idan Allah ya kai mu, saboda haka muna gayyata kowa da kowa a faɗin. To Malam Uga Musu Bawu, abinda nake so ka tabbatar da cewa wannan ajo da za a yi fa namu ne. Mun baro gidajenmu da yawa mun dauko muna nishadantar da al'umma. Me bin Jamash Damba Kano wato African Damba News TV ga lokaci ya zo. Shi ma muna gayyata ka. Wanda ana gaita ka. Ga lokacin ka. Ga lokacin ka. Injiniya Jamil Manumfashi ga lokacin ka, mai bin Musu Bawu Kano ga shi to. Idan kuma aka ce ajo fa ana dafa cewa mutum ne ka dan turo abin da za a biyo a ba mutane. Ajo akwai addu'a ba ko addu'a kuke ba. Kudin da yawa. Alasan shi ma akwai nasa ajo wanda za a yi masa a gidan Idris Bambarewa wato da ke Abuja ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, shi ma akwai nasa ajan. Saboda haka masu kallon mu da sauraron mu ku biyo mu don jin tattaunawa mu da Alasan. A yanzu za mu tattauna da Alasan. Alasan gashi ka turo za su Sokoto. Wannan durowa taka da yawa mutane ana ta cewa Alasan ba zai zo ba saboda Alasan an ga an hada shi da rudansa misali, wanda ana ce Alasan tsoron bagon zayya ne yake ji, amma kuma ga Alasan ya duro. Injiniya ga Alasan ya duro, me zaka cewa wato mutane da suke harshashen haka? To ai ta dama dambe kowa silari ya san dama dole ta yi zo, in kana bigewa dole a bige ka ko ba ka ba, amma ni yanzu ni na sa kaina, tunda an na sa kaina kaga ba wanda zan ji tsoro wai ko menene, ni na san na faɗi kaddara ce kuma tana kan kowa, ba inda zan ji tsoron zuwa. Kawai ni na zo Sokoto ne ko a bige ni ko in bi, ko a bige ni ko in bi, abin da ya gane Sokoto ne kuma Allah da yana sa nan nasara alfarma annabi. Gaskiya ne. A wannan damban mota da aka sa muku, wanda ana tunanin ba a taɓa sa damban mota a irinsa a Najeriya ba, wanda aka ce na gwamna ne na jawo local government ne, wato musamman local government din da ka dauko kake wakilta, mutanen local government din wani albishiri za ka yi musu? To albishirin da zan musu sa a rasa alfarma annabi kamar mota ta je local government in Allah yadda. Ni kadai ne dan wasan su ko? Kai kadai ne dan wasan su a local government din. Alfarma annabi Muhammadu in Allah yadda ina sare. Amma inda ta dauko kafa ta na zo to haka nake sare a zuciyata, ka san ba muke yi ba Allah yi. Wannan gaskiya ta mu da addu'a su ƙara rayuwa su ci gaba da mana addu'a alfarma annabi nasara na wajen mu. Injiniya kafin in dora me zaka ce wa Alasan? Malam Alasan, mutane sun dade suna maimaita magana da Musu Bawu akan cewa ba za ka, mutane an ce ma ba za ka zo ba saboda ba hakon zayanu shi ne hana ka zuwa tun wancan lokacin, domin ka san an sa ranar da aka sa damben a lokacin ba ka samu zuwa ba, a lokacin aka ce aka ainihin ƙara jan abin domin a da ya samu dai a yi damben, to mutane sai suka ɗauki cewa ai Alasan ba zai zo ba, to me za ka gaya mutane akan haka? Ai ni ko lokacin da aka sa mu abin da ya hana ni zuwa, ka san type ɗin amma Ramadan ajo, kuma type ɗin muna da hayaniya za a sanar da ajo na, type ɗin za a sanar da ajo na, kuma ya aka zo ba nawa aka sanar ba na dogo aka sanar, kuma kaga in na tafi a type ɗin za a ce ai bakin cinye na ji menene bakin maganan mutane, sai kawai na hakuri na kai, sai aka mai ajo aka sanar da nawa, tunda kaga dai nawa aka sanar, zan ji din da na ga nawa, shi kai na ce to a samu ne. To Alasan kana yin dambe wanda da yawa ana ganin cewa a wannan kadamin a yanzu kamar Jamus kai ma suna ɗaukar kai, kasance ma kai Ramadan su dogon Messi ga su dai ku ne kuma jagaba wanda suka sako a gaban da sai na ganin cewa in Allah su yarda inda suka sako gaba za ku wanke musu hawayensu a ciki. Sai yanzu ga shiga duro ga inda gona da kuma suke ta zana Jamus, suke ta zana Kudawa a jihar Sokoto. Wai ga wani Alasan bai dan faɗi bane ne? So ai tun daga gana ta ko kafa na zo. Ai kawai dai kaddara. Kuma wannan dama tana kan kowa, mu kawai dai ita gaskiya. Amma dan manna ya an tashi kawai. To amma ruwan nan da kake Alasan mun ga ajiya wai baka saki ciki kai ruwan nan ba. Ko kasar da ka taka ce ka san cewa wai ka ba kasar Kano bace, ba kasar Abuja bace, kasar jihar Sokoto ce, ke yasa baka taka rawan nan ba sosai. Ni da na shiga har na kafa na je na yan wani to da ita na kai ta jihar Kano, to kasar da gari ne ba zan je yi. To na ji daɗi da kai wannan magana, ka ebo kasar jihar Kebbi wacce ka to da ita Kano ka daga, amma kuma Bahagon Mai Takasara ya zo ya kwace wannan kasa a hannunka, sai da ya shaƙa ma a hanci ka shaƙa, ya mai da ƙasar su ya je ya zuba ta a jihar Kebbi. Don mun ga ya je jihar Kebbi ya ɗaga ƙasar jihar Kano bayan tasa da ya kwato, ya je ya zuba a Kebbi sannan ya ɗebo ta Kano
ya ce sai da ya shaƙa ma a hanci tukun da ka ji ta sannan ya da ita ma ya da ita. Watan ya tabbatar da ita, ka tabbatar da ita ce. Yawwa ka tabbatar da ita ce ka ji ƙarshen ta sannan ya koma da ita jihar Kebbi. To kana sa ran za ka iya koma ka ƙara karɓo ƙasar nan dai ko kuma ya abin yake ciki. Sosai ma ina sa rai a zuciya na sosai ma ai ba ko ƙasa ba. Habbi na ma ya yi. Habbi ka? To ai wannan ƙasar da kai da yanzu an mai da ita. Wacce an mai da ita an mai da ita amma za mu yi. Za ka yi wata? Dama abin go and come ne. Yawa. Ka je a zo. To Alhassan da yawa mutane suna ta takaddama. Wasu su ce Alhassan da shi da Bagon Zayyanu kaza da kaza suke. Wanda a baya dai in ba a manta ba ka taba faɗa to amma me za ka gaya ainihin mutane ga wannan damba kamar yadda ka faɗa a farko damban fansa ne ka zo. Da yawa mutane suna cewa yau Bagon Zayyanu wa Alhassan kisa kaza Alhassan bai taɓa bige shi ba. Wai ya ainihin wannan magana take. To ainihin wannan magana kaga dai kamar dai ya malam fara kaga dai Julius kisoshin da ya man ma na baya lokaci ina farko koyon dangana ne serious dai wanda dai yake a dai record dai yake ji da kansa ina sa wancan din ma kaga wancan duk da za a sa shi Bagon Zayyanu kisa hudu yamma ko hudu ne ko uku na kaga Katsina Kano hudu ne kisa hudu yamma ni ne dai na san wanda wanda za a bade su lokacin kuna kan abin ya iya ko ba haka ba haka ne ni ne na san wanda daga neme garanti ya bige ni kuma na ji su. To kai ba ka taɓa bige shi? Ni so biyu na taɓa bige shi. Kai ma ka bige shi so ba a Kano. Duk kisa biyu a Kano kai masa. To yanzu gashi kun zo za ku wasa na kusan 5 za mu ce ko na 6 ko na 7. Kusan 10. Na kusan 10 ma. To wannan yanzu duk duniya hankalinta ya to wato a nan jihar Sokoto saboda wannan wasa an dade ana sa shi ba a yi shi ba a ce an sa musu fansa ko Alhassan ya kasa halatta ko Bagon Zayyanu ya kasa halatta. Da yawa dai an shirya wannan wasa a garuruwa daban-daban ba a samu an yi wannan wasan ba. To yanzu masu kallon mu ku biyo mu saboda wannan wasan da za a yi shi a yau din nan wanda za a fafata shi yau Asabar yau Laraba kenan za a fafata shi misalin karfe 4 na yamma a gidan damban Tambuwal Ahmad Muhammad Tambuwal dan Sokoto a nan jihar Sokoto. Filin Sukuwa ba stadium a nan za a fafata wannan wasa. Unguwar Gayu ko kuma ne a baku labari. Kai unguwar mu ce. Wata kai ma gani. Gayu mutane. Allah. To amma Alhassan an ce wannan wandan naka katan nan da kake yanzu ba ka sa shi wai. Wanne? An ce da yana ba su tsoro. Tsoro wanda da kake sawa. Yawa wannan wanda ya faɗi haka. Alhassan Gayun Jos gaba daya. Alhassan Gayun Jos gaba daya sun ce wai in ka tashi hira kana manta da su baka faɗan su kuma su suna yin ka. Gayin ka na J-Town. Da akwai gayin da ya kira ce wallahi wai Alhassan baka taba faɗo Jos a ce ba kuma su suna bala'in kaunar ka yan Jos wallahi tallahi. Kowa yawan gida ta bashi. To yanzu me za ka gaya wa Jasawa me za ka gaya wa Jasawa? To ba zan ma kalli kyamara kai tsaye. Mun sani ni na kuɗi. Kuma mu masu amana da jeta. Ko ba haka ba. To kun sani ba abin da za mu roƙa mu a wajen kai dai mu ce ku taya mu da addu'a. Ko ba haka ba. Gaskiya ne. Don kowa ya bar gida ta bar shi. Alhassan abu na kusa da na ƙarshe ka je dambe Jos garinka kenan. Gida ba. Amma kuma an ce wannan damban wai da ƙyarkasha. Wani dambe. Wanda kuka yi a Jos. An ce kai dan dambe guda ɗaya ko? Tunda na je da su ɗaya ne dambe. Kuma da damban ya kasance. Ya iya tsaya to ai dan. Au bai ma tsaya ba shi wannan gidan. Bai ma tsaya ma babban lantana a ce an buga. Amma an buga ya yi damban. Gaskiya ne. To yanzu abu na kusa da na ƙarshe Alhassan me za ka ce wa al'umma wanda ba mu tambaye ka ba na kusa da na ƙarshe? To ba abin da zan ce wa al'umma Allah su taya ni da addu'a. Kawai ni dai a taya ni da addu'a Allah ya ɗaura ni akan shi. Shine ni roƙo na a gurin su taya ni da addu'a don ni wannan fansan na biyu. To masu kallon mu duka anan da muka ɗan kawo muku ƙarshen wannan tattaunawa kar ku manta muna sai da maganin sanyi muna sai da maganin basir da takalma da maganin ulcer duk inda kuke idan Allah ya soya da kuke mana waya za a kawo muku wannan magani. Alhassan abu na kusa da na ƙarshe ma akwai huluna ma masu kyau. Abu na ƙarshe Alhassan akwai wata kacici wannan kacici akwai Umar mai kaji wato wanda yake wato Dukko Jackson ya sa wata katuwar kaza kullum kazan nan sai tsalle take a cikin wannan program arsu wanda zai cinye kazan nan ya ce wannan kaza idan mutum yana cin kasan nan
a kai masa ya yi magana a turo mata kazan nan ya cinye ta ba mu sani ba ko Alhassan zai cinye ta. Wai kacici ne kwaya biyu yake da su. Aka ce wai mage bayan mage kuma mage gaban mage. Wai wa'annan magungunan kwaya nawa ne? Kwaya ne kwaya ɗaya ne. To Alhassan ma magen nan ta kaɗe. Mage bayan mage, mage gaban mage. Guda uku kenan. Ai zan kago ba da guda uku kenan. To ga ta mage bayan mage, mage gaban mage. To Alhassan yanzu misali. Alhassan ga tambaya ta ƙarshe. Wannan tambaya ta ƙarshe ba mu sani ba Alhassan ita ma ko zai kai hikimar da zai iya karɓar wani abu. Alhassan kai ne da naira miliyan 2. Wannan miliyan 2 taka ce. Allah malak. Kuma ita ke nan kake da ita ko a gida ba ka da ita sai ka ɗauko miliyan 2 nan sai ka zo ka kawo wani kurma ajiya. Sai ya karɓa. Ka tafi kan kaje ka da ka zo karba sai Allah ya sa ya makanci ya za ka karbo nan miliyan 2 a hannunsa kuma kudin na hannun shi kudin suna hannunsa in na dauna an sa za a ce min barawo za a zai yi a kaga a barawo ai baya maji ma baya ji ya za ka yi karba kawai fa wala wa Allah kamar mu miliyan 2 wallahi ba fa kada wasu ba Alhassan ba ni da su Allah da ya bani wannan zai kara ba shi kenan a masu kallon da sauraron mu gaji Alhassan shi ma ya ce ya haƙura da wannan miliyan 2 akwai wasu da yawa wanda su sun ce fa da su ba wannan miliyan 2 gwamnati su kamo shi su dan noshas akwai kamar wa Allah da ya baka shi to masu kallon mu injiniya a ƙarshe me zaka ce to dama ni magana tambaya ce na so in kwara to na har tun farkon a'a yanzu ma ɗoro ta yi. To alhamdulillah. Yawwa. Dan banka da Bahagon Zayyano, menene wani ƙalubale kake fuskanta? Dambe na da shi. A lokacin da ke tsakar damben. Ya ta yi wa kana Bahagon Zayyano ba mai kawo dambe bane. Yawwa. Shi dole ka kuma shi gajere ne ni ina da tsayi ko ba ka ba gaskiya ne. Kuma a ka'idan dambe a duniyar dambe da an san dai a damban dama da hagu ne. Babu shi ya kai ba dame dambe ko ba ka ba. Sai dai in kai ba dama irin kare na Bahagon ne ya ga da tafiya to amma shi kuma Bahagon Zayyano ko ba ya yi dan bari shi kafin ka ga ya tashi sai ka tashi shi ba ya tashi kenan kawo nan ba wani sanan dan shi kenan shi ya ga ba ka shi kwance daukar yake watan sai an taso mai haka Allah yake daura shi to Allah shi ke to masu kallon mu diga da muka kai karshen wannan tattaunawa in Allah da ku biyo mu za ku dinga samun wasanni daban-daban a wannan channel da muke kawo muku wannan wasanni dai. Alhassan ya wa mutanen jihar Sokoto albishir kuma ya ce kowa ya huta lafiya. Kuma gurmada. Gurmadan? Gurmadan? To ku ji gurmada. Allah ya yarda. To shikenan gurmada ku ji Alhassan ya ce gurmada wai iji shi ya yankawa. Ina ga sama kasa sama. Anan din ma sama amma ba an ce shi tambayi mai takwasa. An ce wai kuna sama haka. Washi Bahagon Zayyano da yake gajere ne shi ka in kai haka ba kai saka karasa kasan nan ba saboda shi gajere ne in ka je hannun naka yake dokowa ya da shi ka san ba za ka karasa ba ko inda shi gajere ne an yadda in ka taho daga sama tab to in ka zo nan ka tsaya ni ba na fara daga sama ni ai daga kasa to in ka zo ka dan wuce tsayin Bahagon Zayyano ka dan sai ka fara Allah ya kallon mun gode insha Allah sai ku ci gaba da biyo mun Allah ya da